dan chana wato masta yana cikin wani yana dan ma wata yarinya aiki saboda ka san dan baiwa yadda yake in dai kiɗa ne ka kai ƙarshe minti biyu kacal. Ka san ina da ɗan lokaci da nake bukata nan a gaba kuma ina da wani lokaci. Ok, to ba damu. Mu je kawai da. Wai ita ma wannan mawaƙiyar ce? Shahararren mako. Zalla ɗan ba su yi su. Ok, ba ka. Bismillah. To, aikin da za ka yi mana ka ba shi bayani ko? Ai in dai bayani ne na riga na gama yi masa bayanin komai amma ka gane ya ƙara yi maka bayani da kanshi saboda shi zai yi maka misali irin yanayin yadda yake so ka yi mishi aikin shi. Ɗan baiwa, na ji labarin ka an ce duk Niger kaf kai ne shahararre wajen kiɗa. Saboda haka ina son a yi mini kiɗa irin na chana. Kaga gwandai, kaga ɗiyan baiwa. Ai na gaya maka. To, yanzu abin da nake so ba za ka samu kiɗa na fita hankali so kake mu yi shi gaba ɗaya ko kuma dai so kake a yi shi a hankali saboda ina so in shi karin waƙar taka. yawwa zan ma dalla-dalla sai ka buga kiɗa. Kenan sai na rera ta gaba ɗaya ko sannan sai ka buga kiɗa. Duk bai da matsala. Yawwa. Za ka samu yadda kake so. Yawwa, kamun in fara waƙan zan so sai kun yi haƙuri da yanayin yadda zan rera waƙa. Kun san yanayin waƙan mu 'yan chana ba ɗaya ne da irin waƙar ku ba. Ka fahimta ko? Kun gane yan uwa, kar ku damu da abin da za ku gani. Kar ka samu damu. To, ka gane zan fara yanzu. Ba kuna saurare ba. Sosai ma ba matsala. abokina ka ga yadda karin yake ko? Ka gane? Gaskiya ni ban gane ba, in sha gane irin. Ka gane ba? Ai kaka zan iya maimaita ko? Sosai ma.
Tinga ho ho. Tinga ho ho ho. Tinga tinga ho ho. Na gani. Ka gane? Na gani. Ka gane? Na gani sosai, zama na gani. Kenan yaushe ne zan iya samun waƙa? Kana iya dawowa gobe. Kiɗa? Insha Allah kana Gobe? Gobe insha Allah kana samu je da dawo. To ba matsala. Daga abokina a cika min alƙawari. Ba matsala. Ai tun da ka zo nan lahiya da mu. Ka dawo gobe. Karin yayi dai ko? Sosai ma je.